san uwa zai so ƴaƴayen ta kuji zance na. Kullum buri na kiki gani da murmushi a fuska na. Ni ma ina kaunar ki zancen ki ne a baki na. Mai san ki ni za ya taya kaunar ki ce aikin yi na. Kanwata ina kaunar ki san ki ne aikin yi na. YouTube channel ne. Sani kaunar ki nake cirewa. Uwata na kamu da sauke. Sani kaunar ki nake cirewa. Akwai bayanan da za na faɗa miki ƴar uwata. Kin zamo kyakkyawa a cikin su dubu na mata. Mai gari ya bani da ke hauka kuma yayi wauta.